Wannan yake cewa dakta ai mana bayani akan wanda ya daina yin istimna'i please. To kamar yadda na sha yin bayani a baya shine duk wanda ya samu ya daina yin istimna'i to in Allah ya yarda ya samu gagarumar nasara. Dan babban abin da yake da wahala tare da istimna'i shine sabo mutum ya kasa dainawa din. Idan akwai matsala kaso 100 a gabanka in dai har ka samu ka daina din in Allah ya yarda kaso 80 zuwa 90 ka riga ka yi maganin ta. Abin da ya rage maka kawai shine duk yadda za ka yi kar ka ƙara komawa sannan ka tuba kuma ka kwantar da hankalinka dan afallahu amma salaf. Babu maganin da yake sa mutum ya daina yin istimna'i kawai ka ji tsoron Allah ka daina shi kenan kawai. Da yawa daga cikin matsalolin da ake cewa istimna'i yana kawowa bincike na ilimi bai tabbatar da haka ba. Wasu daga cikin matsalolin kuma idan har mutum ya samu ya daina yi din to in Allah ya da jikinsa a hankali zai yi maganin wannan matsalan zai gyara kansa da kansa. Sai dai kuma idan akwai alamomin da kana gani a jikinka so yana da kyau ka je asibiti don a yi maka gwaje-gwaje a baka maganin da ya dace. Sun haɗa da matsala a fitsari idan kana jin zafin fitsari idan kana yi ko kana yawan yi akai-akai ko kuma baya fita duka ko kuma idan ka tashi yana dawowa ya ringa ɗiga maka ko kuma kalar fitsarin ya canja misali ya yi ja ko da alamar jini a ciki ko kuma akwai wani ruwa yana fita ta gabanka bayan maziyi ko maniyyi ko kuma fitsari sannan kuma matsala ta ƙaiƙayin gaba ko ƙuraje sun fito maka ko sun fito miki so yana da kyau a je asibiti. Sai matsala ta tunani misali fargaba da damuwa idan mutum ya iyaka ƙoƙarinsa amma still abu ya ci tura so yana da kyau ya je asibitin psychiatric.